yanayin aiki wanda zai gajiyar da kai ba ka jin daɗinsa. In dai ka ji ba ka jin daɗinsa in yana gajiyar da kai kawai kai watsi da shi ma kai aiki mai sauƙi. Sannan irin waɗannan abinciccika irin su tuwo waye duka dai na ci irin su jollof su abin nan su farfesu yace za su inda ƙara maka lafiya sannan ka inda shan romo irin na farfesu. In ka roman kaɗan saka a plate sai ka ɗan ɗauki cokali kana ɗan ci. Allahu akbar. Sannan duk wasu kayan ciye-ciye da ba su da abun nan ba su da bacteria kawai kai watsi da su kakaci. Na gode. Ka inda cin abu wanda zai ƙara maka lafiya in ba ka ba zuciyarka za ta toshe za ka inda jin gaba ɗaya jikinka ba lafiya. Na gode, Dakta. In dai kana so ka ji ƙarfin